sai na ce mishi zan goyi bayan ka amma in za ka ɗauki alkawari guda. Sai ce ne kai, na ce ka ɗauka mini alkawari ba za ka yi muslim ticket ba. Buhari ya yi wajen minti 5 sai ya kalle ne sai ce vice president, sai na ce sai ce na yi ma alkawari ba zan yi muslim. Na ce to ba ni hannu in raka ka sauka lafiya. Ya fita ya koma sai Bola ya aika da yan sakon shi. Abin da ya faru ya ce zai goyi bayan na samu tikiti. Bayan na samu tikiti sai ya aiko dattabai wajen guda 5. Akwai Tommy Kimi, akwai Bisi Akande, akwai su dai wajen dattabai wajen guda 5. Suka ce mini Bola ya ce yana son ya zama mataimakina. Sai na ce dukanku dattabai guda 5, dukanku dinnan Kiristoci ne. Suka ce, ya ce yanzu kun ga ya dace ni musulmi, Bola musulmi, sannan mu tsaya zabe a Najeriya. Suka ce bai dace ba. Na ce to me yasa ba za ku faɗa mishi ba? Ce ni matsayina kenan, ba zan yi president musulmi Kirista musulmi ba, domin ba zai kawo mana zaman lafiya da alheri. Sai ya balle, sai ya goyi bayan Umaru Yar'adua, Allah ya gafarta mishi. To tun daga lokacin muka rabu, ba mu sake saduwa ba ko kuma haduwa a siyasance ba sai 2014 lokacin da Buhari da muka je muka gama convention a Lagos, muka dawo, ina dawowa nan Abuja sai marigayi President Buhari sai ya zo gidana. Mun tsaya zaɓe, Allah ya bani, amma na san ba zan ci zaɓe ba in ba tare da ka goya mini baya ba. Sai na ce mishi ranka da dai kana son goya maka baya? Ya ce don na ji daga bayan Bola ya sami Buhari ya ce sai dai su yi alkawari in zai yi shi vice president. Sai na ce mishi zan goyi bayan ka amma in za ka ɗauki alkawari guda. Sai ce ne kai, na ce ka ɗauka mini alkawari ba za ka yi muslim ticket ba. Buhari ya yi wajen minti 5 sai ya kalle ne sai ce vice president, sai na ce sai ce na yi ma alkawari ba zan yi muslim. Na ce to ba ni hannu in raka ka sauka lafiya. Ya fita ya koma sai Bola ya aika da yan sakon shi. To ina alkawarin da muka yi za ka yi nemi na vice president? Sai Buhari ya ce ba zai yiwu ba. Haba, aka tada fada, ya haura kan Buhari. Dama an ce ba ka alkawari kaza. Sai Buhari ya tashi ya kama hanya ya tafi gidan shi. Aka zo aka yi ta ba Bola haƙuri, aka yi ta ba shi haƙuri. Sai ce to tunda Buhari ba zai ɗauke shi ba, shi musulmi, ya ɗauki matan shi, tunda matan shi Kirista ce. Aka je aka faɗa Buhari, sai Buhari ya ce shi ba zai aiki da mace ba. Malamai suka shiga kai ta hayaniya. Aka zo dai aka danne Bola, aka ce Bola to ka yadda mana, ga wannan professor ne na law, kai ka ɗauko shi daga university, ka zo ka naɗa shi attorney general kuma he is loyal to you, to ka ba da sunan shi mana tun da shi Kirista ne. Gwamnonin ƙasan Yarbawa dai dukansu suka zo suka sami so suka matsa Bola. A nan sai Bola ya ce to shi kina ɗauki sunan wasu bandu a kai. So aka kai sai Buhari ya ce ya yarda.